take ka wallahi sai na aure ni ma wallahi sai ka min aure me ka fito ya ayi ka kare kawai a gidan nan wallahi sai ka min aure wallahi sai ka min aure ni kai a to amin aure a gidan nan mata takwas za a aura min yau din sai amin aure Allah sai amin aure a gidan nan ne gashi da ya zo na tsakanin ko ka kai shi bari ke gani ba ka fushi ke gidan nan ka ga Hausawa matsalan ku ke in aka taimaka ku sai ku yi ta dawo ga shi kin kawo wata baya ku tafi kawo baya ina yake wannan ne oganka me kika oganka ina yake wannan oganka mai gidanka ba na ji wallahi mai gidanka ina yake ke ba na daga fi kullum na da wannan mai gidanka yana me ya ba to ka kira mun shi me kika ce ka kira mun shi ka ce na zo in kira miki wa mai gidanka ki tafi da Allah ki tafi ya hakuri ya hakuri ki ban dubu be zan baka me kika ce zan baka in ka dawo wannan wacce an kin kai waya yake ne saboda banza ta ba to shiken na mata da kafin na kasu shanye mu gida babu ya zo mu je ya wannan baya duka ba baya duka ba ba wasu Salma kace nan ne gidan sanin ne gaskiya ban yadda shi kenan har yanzu da shigo ki ganshi an je gidansa in yanzu kiya tabbatar wallahi ta kama ni kama aure ka waye yanzu yana neman mata ta kwasa kamata ka aura min a rana ɗaya mata takwas ka aura a wani addini ni kamin aure ka Allah ka fara ko wannan za a bani wannan kawai in tafi da Allah ka fushi kai Allah ya ikon Allah mata ta tsabar iskanci ma bulata ka dauka kake amfani ko ga wulan ka wulana ne wulata wulan ka man to bar mun da wani ka bar nan nace ba nace ka bar nan baka zan dama na karama zan dama kyau wallahi ni zan dama a tsada ta kyau kai ne mai gidan shirman ba baby Allah ga fara baby kuma kin san me kike waye baby ke karki kara cewa baby wannan wani irin sabon rashin kunya ne waye babyn naki waye suita dinki billahi azim kada in sake jin wannan magana ta fito da bakin ki in ba haka ba zan karta miki mugun rashin mutunci ba sweetheart dan Allah kai hakuri ko dan little misunderstanding din nan muka samu ne shi yasa kake min haka wallahi tallahi ina son ka kawai nayi haka ne saboda in gane cewa ko kana so na da gaske dan Allah ne ikon Allah ka san ina son little misunderstanding wannan abun ne little misunderstanding wannan abun shine karamin abu a wajenki wato da kin yi babban ma da shikenan ma kashe ni ma zaki wannan karami ne to na gode wa Allah da bai fahimtar da ni babban ba da bai nuna min babban ba kuma wallahi ina mai tabbatar miki ki tashi ki bar gidan nan kafin in kira karnuka su zo su ya galgala min ki Allah kar Allah ya sa kai hakurin ana ta wani baka hakuri kai din banza kai din hobi kuma wallahi Allah da sai kudin nan ya kare je kuma zaki da gida ki same ni wallahi Allah ya tsakani na da kai ba zan taba yafe maka irin wannan bakar yaudara da kamun ba ke kuma da gida ki same ni wannan wani irin zalunci ne da mugunta mugayen banza mugun kuma Allah da sai kudin nan ya kare kuɗi kan aiko zubarwa za mu rinka yi ai ba za su kare mu dinga ɗiba muna watsi da su ba za su kare ki duba wai mugu shine wai zai ce wani mugu saboda Allah kar ka damu wallahi da gangan da kawo ta cikin gidan nan saboda ta zo ta yi nadamin abubuwan da ta aikata maka amma fa ka yi hakuri kin gane albishirinki ai ina mai tabbatar miki da cewa mun yi waya da dadi na jibi insha Allah in Allah kai mu
zai dawo yana so kuma ya ganki. Wow, ka ce zan haɗu da Dangote kenan. Me za ki ce Dangote? Ai ke baba ne ai. Ai babana babanki ne ai. Ai za ki ga baba kawai, wai kuma Dangote. Haka ne to kai haƙuri zan haɗu da babanmu. Allah ya kawo shi lafiya. Kin ga ma mutum ya rubuta kalman ma daban-daban tara. Amma kuma na yi kuskure. Da na sani na haƙura na haɗa ta da baka. Kin ga sun yi mace. Amma ko ba kuma yaya ta ce fa, sirkarka ce fa. Sirka ina mutum ya tafi ce za ta sa wani sasu mun kaza su mun kaza a cikin. Lalle ke kuma ba ki da kirki. Ta yaya za ki tsani mutum ki ce miskini ne gurgu ne ba shi da abin hannun shi kuma yanzu dan kin zo kin gane yana da arziki ki ce shi kike so. Wannan ƙarya ne. Ahmad ba ke ke so ba sai dai ya auri Salma ke kuma ki je ki nemi wani. To bari ki jin gaya miki. Wallahi tallahi in har ba ni Ahmad zai aura ba to ko ba zai auri Salma ba. Yaya za a yi ni da saurayina kanwata ta zo ta kwace min shi? Wallahi ba ki sa ba. Ahmad Salma yake so kuma Salma zai aura ke sai ki je ki nemi. Wannan ma ai mugunta ne. Haka kika ce? Na ga alamar kamar ke ma kina tare da su ko? Ai ni a matsayina ta kawarki ina ce ko bayana zaki bi. Amma tunda kin bi bayan su babu damuwa. Na gode da wannan shawara da kika bani. Zaki iya tattara tsimman rayuwarki ki gaba. Saboda ni ba yarinya bace sauran abun ni na san me zan yi. Ki je ki wuce ki dauki gelanki ki tafi na gode. Aikin banza aikin ban da mugunta ni bari ma in je dauki waya in kira Salma tunda ta san dan Dangote ai ko motar siminti ne samu wallahi. Munafuka kawai, azzalima, ban taɓa sanin ke macuciya ba ce sai yanzu. Abin da zaki bin kenan, na je na ɗauko ki daga ƙauye, na ciyar da ke, na shayar da ke, na baki sutura. Ki rasa da abin da zaki saka min sai auren saurayi na? Ki rasa wanda zaki aura sai wanda nake so? Amma kin ban mamaki. Minat kenan. Sai yanzu kika san da kina son shi? Sai yanzu ne?